kike ginin biya taho gari ni zinariya kusan to kada ki mini rata in kika bari ni zan sha wuya sallama da su ake amsa sabo ne na so da kawina na kinki budan ki ne yau da kwansa akan ki zan warwara da kulli koda a ci za a mini su'ali gare ni kwai tarikan dalili a sannan zan bayyana misali an ci soyayya a ruwan zuma wasu kwasu ce mata ruwan guba giya ta sauna ki na kan dama na kwankwaɗe kuma na lallaba juwa nake ba na gane hanya kira ko ban je bare in juya komai da na kalla sai in ganki batuna ya zama ambatanki juya in ganki ko na samu sauki masoyiya kewar ki kan bayani min da zuci ta makar marainiya kina ina sahibata ganin ki ne na kagauta ga zuciya ta wahalita kusanto ya gimbiyata ni ko akili ko kuma soni ni akan ki ne babu muni su ki sa ni ranki ba ki bani dan bayaki na yafa makin hali da kyawun kamanni ona da san ki sun mamaye ni da ke kaɗai kwarai na ya saba ko da a zuci na za dafa in sautin mugunta na ambatar ki masoyiya ta na zo gare ki ki zo na ki sha sha'aninki duka kulawa ni zan baki da an ganki za a san lallai kwakin kai sarauniya ko da cikin su mata samun yake za a sha wuya mai kyau da murmushi ki ɗai na ke ce wa gimbiya taka a hankali mu je yi ta makar wahainiya kina kyau da tozani idan ki ware zinariya kusantuwa da ke na ka ɗauke tilas gari ne in ya baki halinki ya zamantuwa kamar ki baka shiri da yan bani bani shi ne yasa da ke yin bayani domin ku haka na da tsumani ji a duniya ba kamar ni cikin masoya ba mai wuce ni ki zo mu ɗauki su da ƙauna sannan amuran kaya duniyar masoya da ni da ke da kama zagaya so ne adam masoya kuma ribar masoya komai wuyar jito zan akanki tare yan kuɗi nan sadaki in zo in ba da su abin aure ki gimbiya